Dokokin ƙwallon yaranta 2.0 Doka ta 1 ba alƙalin wasa. Doka ta 2 wasan yana ƙarewa ko dai lokacin da 'yan wasa suka gaji ko kuma lokacin magariba faɗuwa rana ana kiran sallah. Doka ta 3 sakamakon wasa mafi yawanci wannan ƙungiyar su ci 23 ɗaya ƙungiyar kaga sun ci 22. Tsere ward goal ɗaya kenan. Doka na 4 ana yin hukunci ne idan ɗan wasa ya rantsi da Allah. Doka na 5 mai karancin shekaru yakan zama gola. Doka na 6 idan mai ball ya fusata sai ya ɗauki ƙwallonsa ya wari kuma wasan ya ƙare. Doka na 7 ana yarda da mugunta idan kowa ya yarda. Doka na 8 ɗan wasa mai ƙarfi da ya iya tarewa shine ɗan wasa mai kyau kuma kowa yana son ya kasance a ƙungiyarsa a kowane lokaci. Doka ta 9 ana ba da damar ƙarin ɗan wasa idan ƙungiyoyi ba su daidaita ba. Doka na 10 ana iya canza masu tsaron raga yayin bugun penalty ko da ba su ne a ragar ba. Doka na 11 idan ƙwallo ta wuce tsakiyar layin raga gola ya rukuta sai wasan ya dakata na tsawon rabin awa ana tattaunawa akan ƙwallon ya shiga ko bai shiga raga ba. Doka na 12 mai ƙwallo yana bugawa ƙungiyar da ta fi kyau ne. Doka na 13 akwai ɗan wasan da kafin a fara wasa sai an yi masa warning an gargaɗe shi akan buga ƙwallo anyhow saboda shi ya fi kowa buga ƙwallo da ƙarfi har ta iya faɗawa gidan mutane.